Kirari wani irin abu ne mai matuƙar muhimmanci dangane da al'adun Malam Bahaushe, musamman a ɓangaren waƙa ko waƙe. Kirari maganganu ne na kambamawa da ake yi wa mutum ko kuma shi ya yi wa kansa. Kirari kan ƙara gwarzanta wanda aka yi wa. Ana amfani da ƙwarewar zance wajen yin kirari. Ana yin shi a cikin waƙa ko a wajen taron biki irin su naɗin sarauta ko a mahauta ko filin dambe ko wajen farauta ko wajen wasan dauri da dai sauransu. A al'adun Malam Bahaushe na dauri, kirari yana da matuƙar muhimmanci sannan kuma yana tasiri sosai. Kuma yawanci mutum ɗaya ko wasu mutane ne suke wa mutum ɗaya kirari, ko mutum ɗaya ake yi wa kirarin a lokaci guda. Haka kuma mutum zai iya yi wa kansa kirari kamar yadda 'yan dambe ko 'yan kokowa ko ƙauraye ke yi wa kansu. Bahaushe ya da al'adu da salon iya magana da tsarin harshe da sanin zamantakewa malam. Kirari dai ya ƙunshi kalmomi kamar kai ne wane ɗan wane jikan wane, babu kamar ka ba a ja da kai, kai ne abu kaza, kai ne abu kaza bula bula. A wani ikirarin kuma akan ƙara da kalmomi na tsoratarwa ko firgitarwa saboda abokan gaba, misali a kira mutum da dodo. A wata sa'ar wasu har ashariya sukan yi ko kiran kansu da wasu dabbobi masu ban tsoro ko masu ƙarfi duk a cikin kirari. Shi ma mai koɗa kansa da kansa ɗin yakan yi hakan a wasu lokutan. Malam Bahaushe akwai hikima alhaji. Hausawa na amfani da salon siffanta abin da ake yi wa kirari da irin kirarin da ake son yi masa. Misali, idan ana so a fito da jarantakar mutum ko wani abu, akan kwatanta shi da zaki ko giwa ko damisa ko doki da sauransu. Wannan kuma saboda ƙarfin da suke da shi ne. Idan kuma ana son a bayyana irin yawan kyautar da mutum yake yi, sai a kwatanta shi da kamar damuna uwar alheri da sauransu. Mai haƙuri kuma akan kwatanta shi da damo sarkin haƙuri. Haka dai abubuwan ke tafiya. Wato idan ana son siffanta mutum da wani abu, sai a nemi wata dabbar ko wani abin da ya yi fice a wannan siffar a danganta shi da shi. Wato malam Hausawa akwai hikima. A cikin kirari akwai ƙwarewar magana, sarrafa harshe, taskance al'adu, nishaɗantarwa da ilmantarwa, kai har ma da gargaɗi da sauran ɗumbin darussan da za a iya koya a ciki.